An ƙasa na gari. Dan ƙasa sannu dai. Yawa sannu ya jarida. Barka da warhaka dan ƙasa, yau kuma ya na ganka kana buga ball, me yake faruwa ne? Ke sai da training a lokacin General Muhammadu Buhari ita kanta kwallon nan yanzu ta san gaskiya da yan Najeriya sun burga ta sai ke ji goal ai sun fi kokari kin ji suna complain ba sa complain cin kwallo suke ta ko ina a lokacin aka samu Ahmad Musa ai lokacin ya fito da basirar sa a fili in ya ci kwallo har ihu yake kiran Buhari yake yi ko ya dauki hular Buhari ya sa dan ya nuna mutane cewa darajar Muhammadu Buhari yake cin kwallon nan. Dan ƙasa tambaya ta a yau shine mafi yawancin shugabanni ko kuma in ce shugabanni gaba daya kafin su zama shugaba suna ayyuka masu kyau wanda yake sa jama'a suke jin suna son su. Wanda aiki kake gani shugaba Muhammadu Buhari yayi wanda ya sa jama'a suke kaunar sa? Ayyukan da Janar Muhammadu Buhari ya suna da yawa. Inda bai yi aikin ba talakawan ba za ma su so shi ba. Shekara nawa talakawan na son sa. Ya bari ki ji a cikin ayyukansa PTF guda kawai in na dauko wannan PTF din ta fi aikin da waccan jam'iyyar mai daram ta shekara 16 tana yi. Allah saboda shi daga nan ƙasar Inyamurai ƙasar Yarbawa babu inda ba za ki je ki ga PTF ba. Kuma har yanzu ana more PTF. Kuma shi yayi kuma ba lokacin ma ba shugaban ƙasa bane. Kawai shi ciyaman aka bashi shi kawai jagoranci aka bashi aka yi mai budget amma ya dinga shiga loko ko riga Fulani ya gani sai yayi wani abu dai a gurin. Wani iya aikin da ya fitiyo ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Waccan jam'iyyar ta daram shekara 16 ta yi amma ba na jin an tattara aikin ta kakab ya kai PTF ba na jin an ya kaɗai wannan na zaɓi Muhammadu Buhari a gaban Allah aka ce me yasa ka zaɓi shugaban zan ce ga abin da na gani na gaskiya shi yasa na zaɓe shi. Dan haka ku su wayancan din su kawo me wancan din yayi hanyar garin su ma an gaya maki mutum 1000 suka mutu saboda ba ta da kyau. Sai yanzu Janar Muhammadu Buhari yake gyara hanyar garin. Ko ƙarya ne gashi nan hanyar garin su ma Janar Muhammadu Buhari ne yake gyarawa. Sai ma mun je nasinabul ba Allah nasinabul talaka in ya dan yi hakuri Allah sai kin in ma baka brush sai ka dawo kana yi zaka dawo kana cin abu na gwangwani zaka dawo kana shan ruwa na roba in ma aure kake so in ma mene domin matasan yanzu ba daman aure amma dai za a yi kokari a ga cewa nasinabul sun samu sun yi aure kuma ba a goyon uku a mashin a nasinabul ba za a yi goyon uku a mashin ba mutum daidai ne zaki dinga gani saboda wadata Allah nake gaya miki nasinabul ki kiyaye nasinabul to dan ga samun gode Najeriya sai Buhari